Ka taɓa jin yunwa, ƙishirwa da tsoron mutuwa lokaci guda kuwa? To wannan ita ce hanyar Turai. Mafarkin Turai yana da kyau a baki, amma a hankali akwai iko. Jini da kuma gawawwaki a ƙasa. A yau za mu tona asirin bayan wannan tafiya ta Sahara. A ƙafa kuma? To ya za a yi. Babu kasan ne mota. Babu ne mota. Kan san ban mota. Ko dai babu gini. Babu. Nan ma kilo 100 ne hon da kilo 100 fa. Nan gaba. Gaba yi. Akwai 40 kilo kaman 40 haka ne. Nan gaba. Gaba yi kilo 20 40 ne zaka yi. 40 ta da kilo nawa ya saura. Shi ne sai ka 20. Akwai ruwa kun su? Ruwa shi ne ba. Mun wani ba mai yawa mun sai dai mu yi taimako mu su dai. Amma ku nisa ba. An ta asali bayan ku tsaya kan hanyar ni zan dawo zuwa wajen anjima kuma awa biya ka. Sai ta tantan kare in dai ku tsaya nan kan hanya ko ba. Hanya Allah. Kuma ke bisa hanya. Shike. Muna bin da muna ta. Insha Allah. Allah ke. Insha Allah. 'Yan shekarun baya-bayan nan dubban matasa daga ƙasashen Afirka suna barin gidajensu domin su yi wata tafiya mai cike da haɗari zuwa ƙasar Turai. Wannan tafiya tana ɗaya daga cikin mafi haɗari a duniya saboda mutane suna rasa rayukansu a hanya kafin su isa inda suke fata. Salama. Na zuwa. Yana kun mutu. Sai mu kama da ruwa. Yana kun mutu. Yana kun mutu. Ha? Daga daji. Bulu ko ina. Hanya. Wallahi wannan kuna shan wahala wallahi. Wallahi. Tankin mu halitta kuro. Da kuma babu aiki na kuma ne. Wallahi ne gida aiki an yi. Mota fa babu. Samu ma ba ku da abin da muke samu. Mota babu. Masu zuwa. In mun samu da babu kudi ne. Babu kudi ne. Babu wani kuma zai kuma fi sabila wani zai fi sabila. Fi sabila babu. Babu. Wallahi babu. Ha to ko. Daga kilo wajen 60 ne ko kuma 70 ne. Wallahi dai saka da alkhairi. Allah ya kiyaye to ya zai. Sai dai duk da irin wannan wahalar da ake yi a hanya, mutane da yawa sun ci gaba da wannan tafiya saboda suna ganin babu wata mafita a ƙasashensu. Yawanci masu hijira suna fitowa ne daga ƙasashe masu fama da talauci, rashin aikin yi, yaƙe-yaƙe da kuma rashin tsaro. Wasu daga cikinsu ma suna sayar da duk abin da suke da shi domin samun kuɗin tafiya. Iyaye da yawa suna tara kuɗi domin su tara wa 'ya'yansu zuwa Turai da fatan rayuwarsu za ta inganta. Tafiyar tana farawa ne daga ƙasashen Afirka ta hanyar shiga manyan motoci zuwa hamadar Sahara kamar yadda kuke gani a zahiri. A yanayin yadda kuke bani labarin yin irin wannan tafiyar na ɗauka komai sauƙi gare sa sai na ga komai ba yadda kuka faɗa min yake ba gashi na yanzu kun kai ni kun bar. Wannan hamada tana da zafi sosai, babu ruwa ko kuma abinci mai yawa. Mutane suna tafiya cikin wahala, suna mutuwa saboda ƙishirwa da yunwa. A wasu lokuta direbobi masu safaran mutane suna jefar da marasa lafiya a hamadarsu. Wannan yasa wasunsu suke mutuwa kamar yadda kuke gani a fayyace. Bayan tsallake hamada kuma, masu hijira za su shiga Libya, inda suka shiga cikin wani sabon tashin hankali. Ana kama mutane a Libya, ana tsare su a wurare marasa kyau, sannan ana iya dukan su ko tilasta musu aiki kamar bayi. Alas ka ba man? معلش حتى نكلم خلاص كده اباي هذا الوليد
bari dilo bayan bari dilo ya kana tai bari hal diar waskile wasu duka dilo waskile la hal duka dilo hamadar duka dilo su hamadar duka dilo su kana hal mo kana soal siaran tuh إذا هذا الضايع معك تقول لك كذا واحد يقول كلم عم كلم خلاص كلم اشتري بيت فلوس جاهز كلم فلوس جاهز كلم اشتري بيت وما mata da yara suna fuskantar cin zarafi da kuma azabtarwa. Mafi hadarin shine lokacin da masu hijira za su tsallaka tekun Mediterranean Sea, ana saka mutane masu yawa cikin karamin kwale-kwale kamar karfi, kamar yadda kuke gani a zahiri. Yayin da ruwa ke shiga cikin kwale-kwalen, mutane suna ihu da wasu suna nutsewa cikin dare, babu wanda zai taimaka musu. Wannan bincike zai yi bayani akan dalilan da suke sa mutane shiga wannan tafiya, irin wahalhalun da suke fuskanta da kuma hanyoyin da za su rage a wannan matsalar. Matasan Afirka da yawa suna shiga wannan tafiya ba tare da cikakken sani ko kuma game da hadarin da ke ciki ba. ya kawo abun nan sabaha gida sai birni amin Allah ya tare talauci da rashin aikin yi suna sa su ɗauki wannan rayuwarsu a cikin haɗari. An gano dalilan hijira zuwa ƙasashen Turai, wato manufofin binciken da masana waɗanda suke da harkoki akan abin da shafi wannan tafiya. Bayyana haɗura da masu hijira ke fuskanta, nuna illolin wannan tafiya ga Afirka, samar da hanyoyin rage matsaloli. Daidai da makina ma ba zan bashe su wannan ƙasa. Ƙalubalen cikin wannan ƙasa ya yi yawa. Kai ka ga da tafiyar da aka sha kilomita 400 haka muka cinye ta. Ni yanzu ban ma da tabbacin cewa zan kai labari ko ba zan kai ba. Allah sarki rayuwa. Yanzu shi da Najeriya yana cin yana mana kallon daɗi muke ci. Wanda yake gida ya ci gaba zama a gidansa. Mu da muka riga muka fito, mun riga mun fito bayan da muka iya ne. Da hasken ka ba sai ka yi duhu. Sai ka ce mun je gidan soja wata 6 nan da ake. To mu ba mu wata 6 ma ba, amma ka duba ni. Wannan bincike zai taimaka wajen wayar da kan matasa game da hadarin hijira ba bisa ka'ida ba. To ita dai hijira dai ita kanta tana nufin barin ƙasa ko gari zuwa wani wuri domin neman rayuwa mai kyau, tsaro ko kuma aikin yi. A yau mutane da yawa daga Afirka suna hijira zuwa Turai saboda wahalhalun rayuwa. Babban dalilin hijira shine talauci. Yawancin matasa ba su da aikin yi kuma suna ganin rayuwarsu ba za ta inganta ba idan suka ci gaba da zama a ƙasashensu. Rashin tsaro da kuma yaƙe-yaƙe ma suna daga cikin dalilin hijira. A wasu ƙasashe ma suna gudun kashe-kashe da kuma rikice-rikice. Wasu kuma suna tafiya saboda suna son ilimi da kuma rayuwa mai kyau. Suna ganin Turai tana da ci gaba sosai idan aka kwatanta da nahiyar Afirka. Hamadar Sahara tana ɗaya daga cikin wuraren da suka fi hatsari. Zafin rana da kuma tsanani sosai. Wasu mutane suna tafiya kwanaki ba tare da ruwa ba. Kamar da kuke gani a nan. A wasu lokuta motoci masu safarar mutane suna lalacewa tsakiyar hamada. Idan haka ta faru, mutane da yawa suna mutuwa saboda babu taimako. Ana samun gawawwakin mutane a cikin hamada wanda ke nuna irin wahalar tafiya. A Libya ma wasu suna shiga cikin tashin hankali. Wasu mayaka suna kama su nemi kuɗin fansa daga iyalansu. Ana tsare mutane a wurare marasa kyau inda suke fama da yunwa da kuma rashin lafiya. Wasu ma ana dukansu kullum. Mata suna fuskantar fyaɗe da kuma cin zarafi yayin da maza ke tilasta musu aiki kamar bayi. Teku Mediterranean Sea ya zama kabari na dubban mutane. Ana lodan mutane fiye da ƙarfin cikin ƙananan kwale-kwale. Lokacin da ruwa ya shiga cikin kwale-kwalen, mutane suna firgita suna ihu.
wasu ma suna rasa rayukansu a gaban 'yan uwansu. Ana gudanar da wannan bincike ta amfani da hanyoyi daban-daban domin tattaunawa bayanai game da hijira daga Afirka zuwa Turai. Ana samun bayanai ne daga littattafai, mujalla, rahotannin ƙungiyoyin duniya, intanet da kuma jaridu. Ana karanta rahotanni ne da bayanai daga mutanen da suka tsira daga wannan tafiya mai hatsari. Ana kuma duba bayanan hukumomin duniya game da yawan mutanen da suke mutuwa a cikin wannan hamada a Teku. Ɗaya daga cikin matsalolin binciken shine rashin samun bayanai daga wasu yankuna da ake fama da yaƙi. Rashin lokaci da kuɗi ma suna kawo ƙalubale wajen gudanar da bincike. Wannan bincike yana taimakawa wajen bayyanar gaskiyar da abin da masu hijira ke fuskanta. Yana kuma taimakawa wajen farkar da matasa game da haɗarin wannan tafiya. Bincike ya nuna cewa talauci da rashin aikin yi su ne manyan dalilan hijira daga nahiyar Afirka zuwa ƙasar Europe, wato ƙasar Turai kenan. Yawancin matasa suna ganin babu makoma a ƙasashensu saboda haka suke shiga wannan tafiya. Mutane da yawa suna mutuwa a hamada saboda ƙishirwa da yunwa. Wasu direbobi ma suna guduwa su bar mutane idan mota ta lalace. A wasu lokuta ma suna tafiya tare da gawawwakin waɗanda suka mutu saboda babu yadda za a binne su. Masu hijira suna fuskantar azabtarwa a Libya, ana dukansu da kuma sanduna ko kuma bindiga. Wasu ana tilasta kiran iyalansu domin neman kuɗin fansa. Idan iyalai suka kasa biyan kuɗi, ana ci gaba da azabtar da su. Duk da irin wannan wahala, mutane da yawa suna ci gaba da tafiya saboda suna ganin rayuwa a Turai za ta fita nahiyar Afirka a yau. Wannan bincike ya nuna cewa tafiyar Afirka zuwa Turai tana cike da hatsari, tashin hankali da kuma mutuwa. Mutane suna rasa rayukansu a hamada, Libya kuma a cikin teku. A ƙarshe wato a nan shi hijira ba bisa ƙa'ida ba za ta iya zama babban bala'i a nahiyar Afirka. Rashin aikin yi da kuma talauci suna tura matasa zuwa mutuwa. Mutane da yawa suna ganin Turai a matsayin mafita, amma ga wasu wannan tafiya tana zama hanyar zuwa mutuwa maimakon rayuwa. Iyaye suna rasa 'ya'yansu, yara suna zama marayu, sannan iyalai suna shiga cikin bakin ciki saboda wannan tafiya mai hadari. A duka iya wannan muka samu daman kawo muku akan tashin hankalin da yake tattare da wannan tafiya ta hijira. Ni Muhammad Abdulrashid Sarkin Kebbi sunana, nake cewa mu haɗu da ku a wani mako idan Allah ya kai mu. Ina yi madaukacin al'umman musulmi barka da sallah. Ina agnes. Ha? Ha? Ne? Ina durku. Ina durku. كل مرة دي ها؟ مرة دي